Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Layth bin Sa'ad ɗaya ne daga cikin tabi'ai na wannan al'umma. Ya kasance sana'arsa sayar da zuma. Wata rana ya zo ya kasa zuma a gaban teburinsa, sai wata baiwar Allah ta zo da ɗan kwano haka ɗan filet ƙarami ta miƙa masa. Sai ta ce, da Allah ina so ka sa min zuma a wannan, zan je gida na yi amfani da ita. Sai ya kalle ta sai ya ce, ki yi haƙuri, ba zan iya baki zuma ba. Da ta juya ta tafi sai ya tura ɗaya daga cikin yaransa ya ce ya bi sawunta ya ga wani gida za ta je. Ana binta aka hango gidan da ta shiga, sai ya je ya dawo ya gaya wa mai gidansa Al-Layth bin Sa'ad kenan, ya ce wa Al-Layth bin Sa'ad, ya ce ai gida kaza kaza ta shiga, gida kaza ta shiga. Al-Layth bin Sa'ad a lokacin an kawo masa sabon oda ta zuma a cikin drum. Sai ya ce a ɗauki drum guda na zuma a je a kai mata. Sai yaransa suka ce, ya Layth, wannan baiwar Allah abin da ta tambaya kaɗan ne a ɗan plate ka zuba mata ta yi amfani da shi, ba drum ba. Al-Layth da ya kalle su sai ya ce ita ta tambaye mu gwargwadon bukatarta, mu kuma mun yi mata kyauta ne gwargwadon wadatar da muke da ita. Allahu akbar, Allahu akbar. Wani darasi da za a ɗauka mai muhimmanci a nan shine, idan mabukaci ya tambaye ka, kar ka kalli girman bukatarsa ko kuma kwatankwacin bukatarsa, a'a ka kalli girman wadatar da Allah ya maka, sai ka yi masa kyauta gwargwadon wadatar da Allah ya maka, ba gwargwadon bukatar da ya zo da ita ba. Zai iya yiwa ya zo da bukatar naira 10,000, kai kuma Allah ya hore maka za ka iya bashi 100,000. To kar ka kalli bukatar da ya zo da ita, ka kalli girman wadata da Allah ya maka, sai ka yi masa kyautar gwargwadon halin da kai Allah ya baka. Allahu akbar. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.